zakzaki ya Allah ya taimaka ma a fannu sai batu ya Allah ya kara girma. Imamu zakzaki ya Allah ya taimaka ma a fannu sai batu ya Allah ya kara girma. Ilahu kai na sa farko rabbi kalikina, ka taimake ni ya rabbi ka duba lamurana. Batun da zana yo rabbi ka sa ya je ko ina, cikin kalamai na girma Allah da karama. Imamu zakzaki ya Allah ya taimaka ma a fannu sai batu ya Allah ya kare girma. Ka kara haɓaka salati wanda ba irin shi, yawan tsirai ruwa iska Allah da kiyashi. Sannan salatin ka sa ko wanda da su farshi su dinga ambaton dan asali abban hakima. Imamu zakzaki ya Allah ya taimaka ma a fannu sai batu ya Allah ya kare girma. Allah cikin salatin ka saka da alo baiti, tun daga farkon su har karshen su kuma garanti. Ali Batula Hassan da Husainu ba su datti, da su muje kuma ilahu ka sa su zama koma. Imamu zakzaki ya Allah ya taimaka ma a fannu sai batu ya Allah ya kare girma. Tilas na sanya da shehi na Imam Khomeini, da shehu Kamna'i wanda suke da suturtani. Ka sanya shehu Barhama sannan da Sheikh Tijjani, da shehu Jiyali na kwarai suna da kima. Imam